Yawwa, a misali yanzu idan ka shigo group namu na VIP na fina-finan Indian Hausa kenan. So yanzu haka ina cikin group din. Zaka ta ganin fina-finai kala-kala haka a jere. Duk film ɗaya zaka same su kusan kala uku. Akwai link, akwai file, akwai kuma wani mai kibiya da zaka gani. Za gan su barkatai sai dai kai ta janyowa ƙasa kana yin sama wanda ya maka shi zaka dangwala ka saukar a wayarka ko kuma ka kallata ma ba sai ka saukar ba. Akwai wanda zai saukar, akwai wanda baya buƙatar ya saukar. To duk wasu fina-finai daga kowane kamfani in ya saki film ɗinsa zaka ga an turo su kamar haka a cikin wannan group namu. Alligator ne, Al Hussein ne, Yusuf Zamani, Sultan, Fikira da dai sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan India baki daya. To inda ka shiga group namu duk zaka ga fina-finan mu baki daya kamar haka. So yanzu idan kana so ka saukar kawai idan ina so in sauke wannan film din mai suna Jagab, ina so in saukar da shi akan wayata, to kun ga wannan yar kibiyar, wannan kibiyar kawai zaka danna, da ka dangwala ta zaka film zai sauka, zai tafi yana sauka cikin wayarka. Gashi zan danna. Kun ga yanzu gashi na danna kibiya tana juyawa, to a haka film zai gama juyawarsa ya sauka a cikin wayata. Yawwa, kibiyan tana gama juyawa zan je in sauke, zan ga film a cikin wayata kuma zan je in turawa duk wanda yake so. Sannan idan ina son kuma in kallata ba sai na saukar ba, yanzu ina so a ce kallon Jagab zan yi ba sai na saukar ba. Yanzu kun ga wannan link din, gashi na wannan koren rubutun, wannan blue rubutun da kuke gani a ƙasan hoto, to shi zaka dangwala. In dai kana so ka kallata kawai ba sai ka saukar ba, to wannan blue din rubutun daga ka dangwala shi zai film zai bude, zaka kalla abinka. Ga misali zan muku. Yawwa, zan dangwala kamar haka. Sai in sake dangwala. Yau ita ce ranar da za ta zama mafi muni a tarihin wannan makaranta. Tukunna ma baban waye ya bashi dama ya shigo yanki na. Yawwa, to kun gani idan kana son ka kallata ka kalli film kawai ba sai ka saukar a wayarka ba, in dai ka shigo group namu duk zaka yi. Sannan a cikin nan din ma zaka iya saukar da film ɗinka, da anan din ma zaka iya downloading din film idan kana so ka sauko shi. Da ka taba nan kana danna wannan kibiya din zaka iya sauko da shi kan wayarka anan din ma wajen kallo din. Da ka dangwala haka gashi nan sai ka danna start downloading din. To film zai je yana sauka a wayarka ba bata lokaci kamar haka. Gashi nan kun ga ina saukar da shi, gashi nan yana sauka akan wayata. To zaka iya kallo kuma zaka iya saukarwa a wayarka ba tare da bata lokaci ba. Dan haka maimakon ka tsaya kana bata kanka lokaci akan YouTube, kawai ka zo ka biya kuɗin ka a saka ka a cikin wannan group namu na VIP. Duk wani film da kake so na India an sake shi kuma kaga tallansa, to a cikin wannan group din zaka samu wannan film din. Yanzu ga wani nan ma na sama shi ma Jagab ne, ga Tauraron Ahali. To duka film din da kake so kawai zaka dangwala wannan kibiyar. Film zai fara juyawa ya sauka a wayarka ba bata lokaci. Dan haka kawai ka zo ka biya yan kuɗin ka a sanya ka a cikin wannan group namu na fina-finan Indian Hausa. Zaka ga fina-finan India kala-kala daga kowane kamfani. A ranar da aka saki fina-finan India ranar zaka same su a wayarka. Wannan kawai misali na yi muku. Idan ka biya kuɗin ka shiga group duk wasu fina-finai ko yau film ya fita to zaka same shi a cikin group, kai ma ka saukar a wayarka. Ko ga masu buƙatar fina-finan Alligator na baya-baya ma inda ka shiga group namu duk wanda kake so da ka rubuta sunan shi zaka ga an baka shi a ƙasa. So gaskiya kawai ka zo ka biya kuɗin ka a saka ka a wannan group din, ka huta da wahala a wajen neman India film. Duk wanda kake so ga sunan na Alligator na baya-baya ma duka akwai, sanan duk sababbin da suka fassara shi ma duka akwai. To wannan kawai misali na yi muku, ko yau aka saki fina-finan nan duk za ku same su. So idan abu yayi maka kawai ka biya kuɗin ka a saka ka a ciki.